It's BZ on the mix. Soyayya nishaɗi ce mai bayyana shauki fuskar kowa. Fatima ce a tare da nawa Hasan ai akin sun rike juna. Soyayyar gaskiya masu yi na ta alkawari suke yi wa juna. Sannan ko gurin taɗi na su ƙarya ba su yi wa a juna. Su tsaya akan manufa ɗaya soyayya suke yi wa juna. Komai za su yi sha a tare su rinka faranta ruhin juna. Fatima zara kyakkyawar mace mai cire sahibinta a rana. Mai kyan nasaba mai kyan fasali mai fidda ruhi guna. Fatima gimbiyar mata kin zamle mar da ke tare rana. Kin zamto abincin ruhi in ji Hasan akin bugwanina. Fatima da Hasan ko tantabaru ba su fi ko alkawari ba. Sannan ko majannu da Laila ba za su ɗara kusan juna ba. Alkawarin kukun danke ba za ku yi wa juna cuta ba. Lallai kun yi sa'a muku za mu saka ku shafin farko. Fatima gimbiya a cikin mata tauraruwa mai haske. Mai kyawun hali mai kyawo dole a rinka yi miki take. Kin yi nasarar samun mai sanki da gaske ba tamkar ke. Za mu kira ki umar lida domin yanzu kin wuce mata. Soyayya ta sa Fatima ta rinka kiran Hasan da Yarima. Dan ta bashi mulkin zuciya babu ruwanta da mai yin gulma. To shi ma Hasan ai hakin bu kauna ta daɗa girma. Shi ya gaya wa Umar Yaro bai yi wa Fatima tamka ba. Fatan da zanai a gare ku ilahu ya kai mu ɗaurin aure. Rana wacce za ku shige ɗaki kuma ku kulle kyaure. Kun yi farin ciki mu yi murna gamji ya fi kimar ɓaure. Ranar nan mu zo a Kaduna mu cashe tun da Allah ya so. Soyayya abun fahari ce da nima ina yi nima. Sannan ga masoya nan duka ga dangi suna yi suma. Umar na ga har 'yan wasan Hausa ashe suna yi suma. Sannan ga mawakan Hausa ashe Umar suna yi suma. Domin ga uga bizin nan na shaida yana yi shi ma. Oga sani manya Umar na shaida yana yi shi ma. Hamisu na wana mabarka na shaida yana yi shi ma. Sannan kawo ɗan sarki shi ma kun san yana yi shi ma. Ga Isa Aliyu a yage soyayyar yana yi shi ma.
Yawo ɗan sarki kun san wannan yana yi shi ma. Sani Ahmad mai waka soyayyar yana yi shi ma. Sannan har da Cike Adam soyayyar yana yi shi ma. Salisu Yaro mai yin wakar soyayyar yana yi shi ma. Ya sannan har Halifa SK soyayyar yana yi shi ma. Auta MG boy mai waka soyayyar yana yi shi ma. Umar M Sharif na Kaduna yana yi ba batun wasa ba. Soyayya nishaɗi ce mai bayyana shauƙi fuskar kowa. Fatima ce a tare da nawa Hasan ai akin musun rike juna.